Rafiki nerede kavu? Kimci maten zariya? Rafiki çekiyor. Nasıl baki hayal ya? Gece kalın maten de akiyin ya iyi. Dan Allah dorezo yukulani. Masi sanganin kisina inin shayi. Ko a TikTok hoton ki ake yin yayi. Rabi kina da kyau. Kin fi matan zariya. Rabi ke ce kyau. Na san baki hayaniya. Rabi kina da kyau. Kin fi matan zariya. Rabi ke ce kyau. Na san baki hayaniya.